a sanni da aiki Malam Nuhu sanni da aiki ribado. ka zama zaki Ka taro wasu masu farautar su ta wudo. ka ji famiki Ka sha ƙarayin fasa taya ta windo. amma kama aki Aikin da kake wa ƙasar nan ribado. ka cika aiki Ɗan ta'adda da kai masa birki ribado. ka zama Messi Ka dakushe duk wani aikin Ronaldo. Lamine wa Messi Idan mu da Alhaji Malam ribado. a samu sosi Domin yi watan da da bola gidan ribado. sabunta tsaro Ribado. mazan yaki jimuro silken yakin ka ciro Ribado. kudin da arewa taro Ribado. kure sai itin ka haro Ribado. kashin gwiwa riba da kashin gwiwa Mai gaskiya. subar ziwa riba da subar ziwa Mai gaskiya. ka tantanwa ka saka su ka tantanwa Mai gaskiya. yau ina gungun barai Ribado. suna ta gudun tare Ribado. kwasan gane sarai Ribado. da shi sai tigare Ribado. kashe mugu riba da kashe mugu murus daga sun wace dukan ayi sun kare faras kake sama ka taushe su gas da akwai tayin zuwa gaba ka kare su tas dodon yan ta'adda NSA. karfin kurada NSA. na diya abu sanda NSA. kyawa da tsada NSA. Allah ne ya yarda NSA. ko ka abuwa da NSA. da ta aburanda na babacin nan biyar da ya doya ayi huda dan kowa ya shaida kama igalkiya malan nahu mai zance daya baya wariya malan nahu balle tankiya gashi da juriya gauza ki fitar san safiya ga hakurin zama malan nahu gashi da yafiya mai takakkiya malan nahu masu gaba daya ga dodo a fada musu ga dodo da kan maza ya sha kwando malan nahu zaki kafi mangaza me kun kwanto ku fada masa gafa maza a jira